Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sadan jihar Kano. Waɗannan da kuke gani masu garkuwa da mutane ne Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara muka kama su. Bayan sun yi garkuwa da wata yarinya 'yar kimanin shekaru 10 wanda suka kawo korafi. Bayan mun samu wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dikko FSI ya tada 'yan sandan Operation Pop Ada wato kankace kwabo a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sabon Gari CSP Mandir Madugu wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara muka wato kamo su. Yanzu dai za ku fara ji daga shi kansa mahaifin wannan matashiya ko in ce wannan yarinya da aka yi garkuwa da ita. To malam muna sauraron ka, me ya faru? Na da gidan juma'a na tara cewa an ɗauke min yata Da ƙarfi. na da gidan juma'a a gaya cewa an ɗauke min yata da yamma sai haka muna jimami an kai rahoto ko ina washe gari kuma ranar asabar suka kawo leta cewa su suka sace min yata ga nan bana I mistakes muka musu text suka ce to za su faɗa min abin da za a ba su a letan da na manta sun rubuta miliyan 15 za a ba su saboda haka na gaya musu cewa gaskiya ba zan ba su wannan kuɗin ba a ƙarshe dai suka ce za a ba su 5 miliyan za su zo su karba amma daga baya da muka zo suka ce ran laraba za a ba su kuɗi muka zance su amma in je gida za su aiko a karɓi kuɗi da suka zo suka turo yaro aka bashi suka ce a'a yana turo yan sanda an zagaye area mu saboda aka ba za su karɓa ba suka tafi da na fita ni kuma na fito daga gida sai suka ce mun ai an gana in dawo gida za su da su karɓa da na dawo suka ce a'a in tafi kwanan ungogo in tsaya da je kwanan ungogo sai suka ce in shiga cikin hanyar kuntari da na je kuntari na shiga ciki aka ce in ƙara dawowa baya da na dawo baya sai aka ce in je makabarta in zo wajen makabarta na je wajen makabarta sai aka ce in shiga ciki sai in ce musu ni na gaji gaskiya juwa ma nake ji ba zan iya tafiya ba sai suka ce to in tsaya za a zo a karba na ga sun bata lokaci wajen awa 2 ga rana kuma ina zargin mutane idan suka zo za su yi wani illa a ce wani yanzu dai gashi a takaice bayan ka kawo rahoto Allah ya sa ga su kana ganin su an kamo su alhamdulillah me kake so ai musu wallahi a kashe su a kashe su to me amfanin su ai inda irin suna rayuwa a duniya ba za a zauna lafiya ba to kamar yadda kuka ji daga mahaifin shi ita ma yarinyar za ku ji me ya faru a lokacin da wani abu ya faru ina jinki da karfi sunana Aisha da karfi me ya faru lokacin da na fito sun ce fasin ya fashe ina fitowa suka ɗauke ni suka tafi da ni aka tusa na a daidaita muna zuwa gidan wancan namijin su ma suka tafi suka bani sai da dare ya sosai suka dawo zan ci abinci da na ce zan ci shine suka sa mun kwaya a cikin abinci ban ci ba shine da safe suka ce zan ci na ce musu suka zuba mun kwaya sannan ma har kwana da agunsu suna zuba mun kwaya a abinci jiya ma suka samun kwaya a shayi na kwanan ki nawa a wurin su 5 me suke miki a gidan me suke miki ba abin da suke to me suka ce za a yi kafin a kyale ki wasu baba ya turo musu miliyan 10 za a kawo na ofar gidanmu to yanzu gashi da kina gani ko mun kama su ya kike ji a ranki daɗi nake ji Allah me kike so a misu a kashe su wallahi me kika ce na ce a kashe su to yanzu zaki iya nuna mana su wanda suka dauke ki din ina suke nuna min su da hannu je ki taba min su ni ba zan iya taba to nuna min su da wannan ita wannan me tayi ita wannan ta farkon da kika nuna me tayi ita ce a yi sanadin hada abun ita wannan din to ita me tayi ita ce da laifin ita ce sanadin hada abun wannan to ga wani can a kusa da ita shi kuma me yayi nuna mana shi kuma wancan inda na kuka sai ya zage ni to a ina aka ajiye ki a gidan su wannan macen ko namijin namijin a kulle na daki suke yi to alhamdulillah kamar yadda kuka je daga bakin wannan yarinya ga wacce suka sace yarinyar nan da kuma wanda ya bada daki aka ajiye ta ana jiran sai mahaifin ya biya waɗannan miliyoyin kuɗi ga ta dai za ku ji daga bakinta me sunanki sunana Khadija na ce me sunanki sunana Khadija na sunana Khadija Musa shekarunki nawa shekara ta 10 to kin ji abin da yarinyar nan ta faɗa da me kuka yi mata ya aka yi ba abin da na yi mata kawai akwai wani mutumi Kali shine ya kira ni ya ce na je layin Amasko
ga wasu yara nan za su ban ita na ajiye, zai dinga bani kuɗin abinci na ina ciyar da ita. Shi ne ce to ni ba inda zan kai ta, kuma ina jin tsoro. Duk chat ɗin da muka yi da shi ina da shi, duk abin da muka yi da shi ina da shi. Je ya min message ya ce na goge duka komai, sai ban goge ba. Duk komai nashi da muke yin magana ina da shi a cikin waya. Da suwaye suka dauko yarinyar? Ban san su ba, kawai sun bani yarinyar. Na? Kawai bani yarinyar suka yi. To ya kika da yarinyar? Sai na kai ta gidan wannan. A me kika dauke ta? A daidaita shi. To da kuka kai ta kuma me aka ce? Ni ban ce komai ba, kawai bashi ne, sai na bashi kuɗin abincin ta ne tafiya ta. Nawa kika bashi? Na bashi farko 10,000. Na? Na bashi 10,000 da farko. Sai na ƙara mai 5,000, sai 3,300 so biyu, sai jiya ma aka bashi 5,000. To da kuka ajiye ta a gidan me niyyar ku na ajiye ta din? Ni ban san me zai yi da ita ba, shi Khalid din kawai ya ce min dan Allah zai kawo min wata yarinya ajiya, ni ban san. To amma ai gashi nan har kin bada kuɗi da yawa kin ci a bata na abinci. Shine yake tura min in bashi, ni ba ni nake bata. To ita yarinyar a ina aka ajiye ta? A gidan a Sabon Gari. Gidan waye? Gidan shi Noran. Na? Gidan wannan ne. Ina yake? Nuna mana shi. Na, nuna shi muga. To kai kana jin Hausa? Ina jin Hausa. Me sunanka? Sunana Abubakar. Abubakar. Abubakar kuma? Abubakar Abdurrauf. Abubakar Abdurrauf. Shekarunka nawa? 22. To kai ba mu labarin wannan abu. Ta zo ta same ni, ta kira ni a waya. Na ce a wannan kiran ba kan waya ba, ta zo ita gaya mu wai tana da yarinyar ta ne. Abin da ta gaya mu kenan. Tana da yarinyar ta ne, kuma tana zuwa aiki. Amma wani aiki za ta yi dai ta yi kwana 3 da ta je ta yi aikin. Ta na ce to amma ni ba da kudin feeding wanda zan ba, kuma ni ina fita. Ita gaya mutu ni abinda za ta yi, za ta ban 10,000 ni feeding inta. Sai na ce to ba matsala, amma kwana 3 ne. Ita ce kuma wannan yarinya in ta zo in tana gida ba ta iya magana, sai ta yi shiru. Ni ce ya ne ki magana mana, za ta yi magana, amma na fita ita hanga ta magana. Wannan on Sunday sai ta ɗauki yarinyar ta kai ta tafi da yarinyar. Sai on Monday kuma ta ce ta dawo don Allah ta je wani guna. Ce a'a